kai nan kasar haka ake yi ne a ba sai sun kashe mu ba wannan shayin ne zai rike mu ne kai rike wa irin wannan kai karfi kana shan wannan dan Allah sun kansu masu ya ba karfi ne da su ba mu yanzu daman kaka lafiyar kura balle ta yahu yanzu ka fara wannan ruwan zafi dama ga yunwa sannan ka ƙara yunwa ko dama ko wai hada baki aka dauko ma hallaka mu ina jin wallahi ina jin dama can mu ba jiki ba alquran kana yan wannan da kai da jiki sai da lahira kida ko ka yi galami ni tausayin ma da nake kai na kan mu je gida a rinka nuna ma a rinka mun da rashin lafiya wallahi kai yanzu inda sauran tuwo ne mu ɗiba sai ka kai gobe kana jin lafiya ba sauran tuwo ba yanzu ƙasar nan ko bature yanzu yana son sauran tuwo amuwa da kusalam Israel a kai na ishe ni a kai ni ba na ƙara sha ba na ƙara mun ne ya sha yau a Maturit ya Maturit tumatir Maturit na ce ya ishe ni Ashraf ya shek na ce shehin nan ka daina mana wayo alƙurar yayi ka daina mana wayo لماذا الشيخ لماذا to ka gaya ma shek din ni ya ishe ni ba shi kenan ba ka je gaya ma shek ما نسمع هذا الكلام تكلم باللغة العربية والله ما كلام مثلا اللغة العربية اللغة العربية الذي فيك zan samu tuwo ما عرفت هذا الكلام لكن اللغة العربية تعمل في هذا البلد أبو هذا بلد هذا كان واصل ما في بلد ni ne ma mu ka ashirin ba kake wani ashirin اللغة العرب تكلم باللغة العربية كلم ما mu garin mu dumame muka sani ba wannan aka dafa ashe yana da hausa ga yasu ya ga ni ya afwa ta na ba ma wai bai make mu mun dai bai make mu kai ya za ku yi asbir ya shek اجل والله اذا شيق ماماي يا سلام ايه بي سلام من الذي تهف من الذي تهف يا ولد اصبر يا متمن سودانيا يا سودانيا السلام عليكم مو يا نيجيريا dimame muka sani da shi ma nasmi'u kalami mu wa dimame sauraniya ne هذا المدرسة شاي على كل نظام نعم ريجا من تكيبا دمامي شاي ما عرفت تكلم شاي ba zai iya rike mu ba da sauran tuwo bari mana lugga mana lugga nasmi'u hadha al-lugga takallam bil-lugga mallan da sauran tuwo a gida ka mana ma nasmi'u kalamik ya sheikh ma nasmi'u da sauran tuwo ما نسمك ما اتكلم باللغه المحليه باللغه العربيه تكلم يا سودانيا السلام عليكم مو يا نيجيريا ما مي muka saba da shi na ga larabcin ta karbi da ما عرفت يعني ما عرفت تكلم باللغه وتكون mana kwano ما كاتب ما نتك تكون kwano ما تسمع كلامك تسمع كلامي مو دمامي yayi takalmin me na maganar kalla mu ba kai هو الشاي ina ruwan mu da kalla هو الشاي طعام بلاد السودانية هو شاي يا تبهم أبانسا السلام دي سلام ما تحدث تفكوك يا مالي كوي كلام إجلس من الذي تكيف يا شيخ من الذي تكيف ما تشرب هذا عفوا يا ولد هذا دمامي هذا دمامي بسلام malam sai an jima في سلام ما في سلام والله إذا كفى ما سمعي والله إذا كفى ما سمعي cikakken lafiya ba bai da ita ko za ka turo mana wata ruwan banza don ke ba na san ba ciwon ciki ne ya game ka ba yunwa ce ita ce alƙuran ita ce ai haka nan da ya zai da ce
Allah zai ka ce kai ma fara ka ce to sai mu faɗo kaga da ni da kai din yunwa to goro na yi kan faɗa ni ta kaji a kai ban gane ba ne ai gwara ni ina jin na yi gado na rashin kiba na da na rashin kiba kuma da na karatu to amma kai kuwa ya yi kan makaɗa ne ya baba ka akwai canza gari to ai ga yaka to a yadda gadon ɗaya ne kuma me sai za a ca wacan nan nasa mahimbi kawai sai yake masa a caɓa ya yi kokari shi din ma ya ragargazazzu ne amma ya yi kokari to da wanda ya saya take tashi ba ai ba a cika kuɗin ba ne aka ba su ciniki lalle 10,000 ne ba su cika ba mutiyaci na aman ajo na baro gari